ka gani ban san kwana biyun nan to uwa me ke damun ka ba in ka lalace yanzu kishi kamar zai kashe ni ban gane ba ruwa ba a'a to ya zan ni da wannan kishin da ke damuna ban gane mu je nan gaba ba kai malam duk inda aka nemo ruwa ka nemo mu bayan Allah ai na nake to ka juya da ni mana kusan ko kuma kuɗi mun ji kuma kuna magana kan ishi ko ishi muke Allah sarki to ga wannan kuɗin sha ko menene ya bada 1000 nawa ne fiye wata ne fa mene fiye wata ne kai malam wani kalan mutum ne latsa ka uban wala ka ba fiye wata me zan yi da ruwa kai ka san nan buga me shi waye shi wa wannan kai wannan malam kai ana ka ba ruwa waye shi baba ka ba waye shi na gama ko ya kadi ni dan malam san gurin ko kuma buga ma shi ya kuma kana ba ruwa ko ka ga mana ba wannan ya samu taɓin hankali ne wallahi bai da lafiya sosai ya samu taɓin hankali ne ya aka ce mun ban da lafiya za ka ci ba baba yau fa wannan wallahi baba dan doka ne kuma gashi na dan ka sara a lalle yau fa na ji a jikina amma ka san laifin ka ne dan kutuma ba kai ba ka ga mu kai na yake ta da mana to ban san